sun sani wallahi. Wallahi tabbas an gani ba su da bakin magana wallahi. To ku raba ni dai. Shi kula ta ce ko shi ko da I am the bomb, kamar na kiya. Ka san wani rasdalin din nan. Director Allah wani na ni. Ku raba ni dai. Ku raba ni. Taho. Wannan irin mun Allah ne. What?